Barkanku da zuwa part 5 na wannan course mai suna yadda za ka kirkiri a ebook kuma ka sai da shi tare da seller account. So a bidiyo na baya that is kenan mun yi bayani akan cewa yadda za ka nemi idea da za ka yi amfani da ita domin rubuta ebook. Kafin nan ka rubuta ebook kana da buƙatar ka samu idea wadda za ka yi amfani da shi. Idea ɗin shine ka nemo topic ɗin da mutane suke da buƙatan shi, waɗanda suke idan sun gani za su iya biyan ka kuɗi kuma su yi wannan shi idea ɗin, that is wannan ebook ɗin. So a wannan bidiyo din part 5 kenan za mu yi bayanin yadda za ka kirkiri ebook din bayan ka riga da ka gama samun idea. So let's go. Sai mu tafi zuwa cikin ChatGPT dinmu kai tsaye. Kan mu manta already dama mu riga da mun fara aikin mu tun a part 4 da ya wuce. To sai mu zo nan mu duba mu ci gaba daga kan aikin da muke yi. Bari mu ci gaba daga wannan. So yanzu sai mu ce sai ka ce ina so ki bani table of content, ki bani table of content na wannan ebook. Sai ka sa wannan, ka saka shi cikin wannan quotation mark din. Menene abin nan? Shine AI powered PDF, AI powered PDF profit. So wannan shine idea din da za mu yi amfani da shi. To kawai sai ka danna. So sai suka ci gani AI powered PDF profit table of content, gabatarwa. Gashi sun baka gabatarwa. Me yasa PDF digital product suke da daraja yadda ai gashi nan dai suka baka ga zuwa chapter 1, chapter 2, chapter har zuwa chapter nawa don mu gani. Ta bamu table of content zuwa chapter zuwa chapter nawa, zuwa chapter 15. So idan kana so ya zama zuwa chapter 30 ma duka zaka iya breaking. To zuwa chapter 15 kawai ya ishe mu saboda tutorial ne. To sai ka zo ne sai ka ce mu fara da chapter 1. Idan kana so ka rubuta ebook din da harshen turanci ne ma dukan ka ga mata ita za ta maka shi da turanci, ba wani matsala bane. Idan kana so ka yi da Hausa duka da Hausa za ka rubuta. In Igbo kake so, idan Yoruba, inda yaren Fulatanci ma kake so, ko Tibi ko Jukun, duk yaren da ka sani, to ChatGPT na iya baka description akan wannan yaren din ba tare da bata lokaci ba. So saboda an bundling many language a cikinta. Ko sai ka danna wannan arrow din. Sai mu je ƙasa. So daga ina chapter 1 ya fara. Fahimtar PDF digital products. So gashi bari mu ga zuwa ƙarshen chapter 1 zuwa inda ya ƙare. So gashi fa, you see. So gashi, you see. So gashi har da suggestion
ta baka. So kafin ka shiga chapter 2 rubuta waɗannan abubuwa uku. Wane ne customer ɗinka? Wace matsala kake son PDF ɗinka ya warware? Sannan wane sakamako kake son customer ya samu bayan ya gama amfani da PDF ɗin? Wasu ka ce idan ka iya amsa waɗannan tambayoyi uku, ka riga ka fara tunanin kamar digital product creator, ba kawai marubuci ba. So wannan duk waɗanne tsari ne ChatGPT take ba mu. So yanzu sai ka ce abin da za ka rubuta. So bari mu sake koma farko, ku tsaya ku bi abin hankali saboda tutorial ne, bana so in sharp saboda kar ka zo yi wani abin da baka gane ba, ko kuma kowa ina so ya fahimta, kuma waɗannan kyauta ne zan koya muku wannan darasin. So chapter 1, sai PDF digital product wani samfurin digital ne da ake kirkira, adanawa da rarrabawa ta hanyar PDF wanda customer zai iya saya ko zai iya saya ko ya samu, sannan ya karanta ko amfani da shi a wayarsa, tablet ko kuma computer, ba kamar physical product ba. Sai to gashi nan dai sai ka karanta. Misalin sun hada da ebooks, guide, workbook, checklist, templates, planners, tutorial, study material, business guide, financial worksheets, prompts, books, step by step manual. So gashi sai ka karanta ka gani duk abin da kake gani da gyara sai ka gyara. So wannan dai very good, abun ya riga da ya mana dai. So yanzu me muke da bukata nan? Ko duk abin da muke da bukata gashi nan ChatGPT ya riga da ya gama mana komai. Yanzu abin da zamu yi kawai shi kenan, sai mu yi copying wannan. Idan muka yi copying wannan, nan da ka danna don kai copying. Idan ka danna nan zai copy maka iya wayannan rubutun ne kawai. Bari nuna muku ne abu. Zai nuna iya abin da suke cikin nan haka har zuwa rubuta maka. Amma wani lokaci ChatGPT ya baka ansa zai ga ya fitar maka da wasu abu a bayan nan, a bayan wannan wajen. So idan ka zo ka danna wannan copy, zai copying wannan, zai copying wayannan ne kawai, ba zai copying wannan ba. In ka danna wannan copy, zai copying abin da suke bayan wannan square din. Amma in ka danna wancan abin da ke cikin nan ne kawai zai kwashe maka. Da fatan kun fahimta. To sai mu koma sama. Sai mu danna copy, wannan copy. In ka danna wannan copy sai ka minimize, sai ka zuwa cikin, sai ka tafi cikin Play Store gashi. Sai ka tafi zuwa cikin Play Store. In ka je cikin Play Store sai ka zo ka danna sai ka danna inda aka ce nan search din nan. In ka danna inda aka ce search, sai ka zo ka danna kan wannan wajen. Idan ka danna sai ka sake danna, sai ka zo sai ka ce Google Docs. So gashi kun ga fita ko? Wannan Google Docs za ka cire shi gashi nan. So ni already na riga da na download na yanzu, kun ga nan open, ina danna nan kawai zai bude mun ne. So in ya nuna maka install sai ka installing. Idan ka danna install, idan yana installing kawai sai ka sake ka danna wannan search din nan. Ka sake ka danna wannan search, sai ka zo sai ka yi tapping, sai ka sake yin tapping. Sai ka sake Google Drive. So sai ka sake danna wannan Google Drive, sai ka shiga. Don da su za mu amfani mu packaging din komai. So ka Google Drive directly ko ya fara installing din kanshi directly. Kun gan shi gashi mai wannan logo din ne, shine Google Drive. So idan ka riga ka gama duka gabaki ɗaya sun sauka da Google Docs da Google Drive, yanzu kun ga wannan already yanzu ka riga gama shi ya sauka. To saura Google Drive. So a ce Google Drive wannan kenan shi ma riga da ya sauka. To sai ka minimize, ka tafi zuwa cikin Android desktop ɗinka, sai ka zo ga Google Docs, kun gan shi gashi nan, shi za ka danna. Ga kuma ɗayan Google Drive, duka waɗannan ka tabbatar ka fitar da su duka. To sai ka fara danna wannan da aka ce Google Docs ɗin nan. In ka danna shi sai ka jira ya bude. So in ya bude sai ka zo sai ka danna wannan wajen plus ɗin nan. In ka danna plus ɗin nan sai ka zo sai ka danna da aka ce new document, sai ka danna new document. So ku tsaya ku bi abun step by step, insha Allah kowa zai fahimta kuma zai fara samun kuɗi da wannan wayar tashi ta hanyar amfani
da ChatGPT kana ƙirƙiran PDF kana sayarwa. So sai ka zo sai ka matse nan, in ka matse nan zai nuna maka paste, wannan kenan, to sai ka danna shi. In ka danna shi, wancan rubutun da muka kwafo za ku ga ya fita yadda ChatGPT ya rubuta shi, to haka zai fita nan da waɗannan gap ɗin da sauran abubuwa. Amma idan ka zo ka rubuta shi ba tare da ba ka kofin ba, idan ka yi amfani da ɗayan kofin ne, to zai fita, zai matse kanshi. Da fatan kuna fahimta. So kun gani ga yanda rubutun suke, ga yanda suke, ga yanda suke, kun gani ko? Yawwa, wannan shine kawai a taƙaice. So yanzu gashi mun gama chapter 1. To saura in kana so ka editing, misali kana so ka canja style chapter 1, misali in chapter 1 kake so sai ka in ka danna wannan zai koma slant, kun ga ya karkace ko? Idan kana so wannan shi ma sai ka highlighting ɗinsa, wannan sai ka canja mai style, sai ka mai da shi ma haka. Idan kana so ka underline sai ka danna wannan U mai layi a ƙasa, sai ka danna, kun ga layi ya fita. Da fatan muna fahimta ko? So wannan kenan. To haka in kana so ka cire kuma sai ka danna, in kana so ka dawo da shi inda yake sai ka sake danna wannan I ɗin, amma ka tabbatar yana nan under highlight. So kun gani ko? To wannan ɗin kenan daga cikin editing ɗin da zaka ka ɗan gyaggyara ebooks ɗin. To idan kuma kana so ka ɗaura hoto, ya za ka yi? Wannan plus za ka danna. So domin mu ɗaura hoto, yanzu za mu koma zuwa cikin ChatGPT, sai mu ce ya ba mu book cover. ChatGPT na ce ko? Sai mu ce ya ba mu book cover, sai mu danna nan, sai mu shiga nan. Sai ka ce ki bani book cover na wannan ebook, sai ka dawo baya, sai ka ce ki tsara shi cikin ƙwarewa da fasaha, sai ka sa kuma, sai ka ce ya zama na professional, ya zama na professional waɗanda suke biyan kuɗi don a yi musu design. Sannan sai ka ce sunan auto, sai ka saka sunanka. Misali ni yanzu zan sa sunan kamfani na Barmu E-commerce Academy. Kawai sai ka danna arrow, sai ka jira. So ChatGPT ta riga da ta gama creating mana book cover. Wow, hi. Yanzu wannan kai ka ce ChatGPT ne ta rubuta shi? A za ka yi zamani wani ƙwararren professional designer ne ya shiga shi, AI powered PDF profit. So yanzu kun gani ko? Ga sunan. So gashi kun gani auto ɗin, ga inda auto da Barmu E-commerce Academy, koyi aiwatar samu kuɗinka.
So gashi duk kun gani, gashi sunan wanda ya yi shi wannan abin ɗin kenan. So haka za ka riƙa yi, kawai ka san yadda za ka yi dabaran yadda za ka yi magana da AI, kawai za ta baka sakamako mai kyau. So yanzu kun gani abin da ce ki bani book cover na wannan ebook, ki tsara shi cikin ƙwarewa da fasaha, ya zama na professional waɗanda suke biyan kuɗi don a yi musu design. Sunan auto Barmu E-commerce Academy. Kawai iya waɗannan bayanan shi kenan, ba wai kai ta bayanai rututu ba baka san me kake rubutawa. Ka rubuta short bayani mai gamsarwa wanda AI za ta fahimci abin da kake so a yi maka. So yanzu kun ga gashi, so yanzu wannan shine, sai mu ce yanzu ki mere shi zama flyer, sai ka ce ba ni shi a flyer, sai ka ce a flyer, sai ka danna ko sai ka jira sai da sake gama maka aikinka. So yanzu kun ga ta bamu shi a matsayin me, ta bamu shi a matsayin flyer. So kun ga ko, kun ga da wannan kusan abu ɗaya ne kawai. So wannan shi kenan. Me za ka yi ko sai ka zo sai ka danna kan wannan, idan ka danna shi sai ka zo ka danna nan wannan wajen, sai ka yi saving, download kenan. So image saves, gashi nan image save. To sai ka koma baya, sai ka zo kan flyer ɗin nan shi ma, sai ka danna wannan wurin still again nan ɗin, sai ka danna nan still dai sake saving maka wannan flyer ɗin. So wannan kenan kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. So idan ka gama wannan gaba ɗaya, sai ka minimize ka koma can cikin Google Docs ɗinka inda kake aikace-aikacenka. To sai ka zo sai ka danna nan, in ka danna nan sai ka danna wannan enter ɗin nan. To duka ka kashe waɗannan, sai ka danna inda aka ce plus ɗin domin ɗaura image, sai ka zo inda aka ce image, sai ka danna from photo, sai ka danna shi. To sai ka zo gashi, sai ka ɗauko wannan, wanne da mu amfani da shi, wannan ko wannan, wanda ke tutorial ne ba live communication ba ne. So yanzu mu zaɓa kawai mu yi amfani da wannan ɗin mockup cover ɗin, to mu yi amfani da wannan. So gashi, so gashi wannan ɗin is okay. So gashi nan yawwara is okay, ga chapter 1 gashi. So idan kana so ka sa color, ya za ka yi? Misali bari in zo wurin introduction din nan. Misali menene PDF, idan ina so in sa color, misali ina son canja color wannan ya koma, misali idan ina son canja color, to sai ka danna wannan A din nan, in ka danna shi kaga dai maka color da yawa, da wanne da kake so ka zaba, da wannan kake so kaga da zai koma, in wannan kake so, ma wannan kake so kaga da rufin zai koma, in wannan kake so, in ja kake so, in wannan kake so, in ma wannan ne, in ma baki kake so, in ma wannan kake so, duka dai gashi na. To ni na zaba ina son yin amfani da ja, da baki, da wannan kalo ko wannan kalo, ina son yin amfani da wannan, shikenan. To shikenan kawai sai ka danna is okay, kaga ka canja color. Da fatan muna fahimta. So duka gashi haka za ka bi ka gyaggyara shi yadda dai kake bukata, haka za ka gyaggyara shi. Da fatan muna fahimta. So yanzu ba ka ɗauko chapter 1 ba, ka zo ka saka chapter 1 a nan misali, sai ka zo ka duba inda baka bukata sai ka goge. Misali kamar action tags, one point 11 chapter summary ko. So wannan dai, so gashi value evaluation kenan, PDF digital products. So wannan shine summary, so wannan summary din is okay, ka kyale shi. Action tags, matakin da mai karanta littafin zai dauka. So shikenan, shi ma wannan duka ka bar shi is okay. To sai ka koma zuwa cikin ChatGPT. In ka koma zuwa cikin ChatGPT,
ba mun gama ba, ba mun yi chapter 1 ba, sai ka ce chapter 2 misali, sai ka ce chapter 2 sai ka danna, za ta sake baka chapter 2. So gashi nan dai tana nan tana yi, sai mu jira ta karasa. Ka san ChatGPT gidan sauri kenan. So har yanzu fa bayanai kawai take ta ɗibowa. So yanzu gashi ta gama chapter 2 summary, gashi har da summary take yi, daɗin karantawa. So gashi ta ce maka factor score misali ko sub 3, ka ba kowanne idea score daga 1 zuwa 10. Misali factor demand 9/10, problems severity, urgency, willingness to pay, competition, unique angle, jimillar score. Za ta taimaka maka ka kwatanta ideas. So wannan duka gashi tana baka. Yanzu menene abin da wannan yake nufi? Factor da kuma score. Demand, mutane suna da buƙatar wannan littafin. Kaso 9 cikin 10 na mutane a online, ko in ce a Najeriya, kaso 9 cikin 10 suna da buƙatar irin wannan. Sannan problem severity, kaso 8 cikin 10 suna fama da irin wannan matsala na rashin iya amfani da AI. Ga kuma urgency, kaso 8 cikin 10 suna matuƙar buƙatar irin wannan ilimi. Willingness to pay, sannan kaso 8 cikin 10 suna shirye domin biyan wannan kuɗi su sayi irin wannan ebook ɗin. Sannan competition, kaso 6 cikin 10 na masu rubuta littafi a Najeriya akan irin waɗannan abun da ya shafi AI ko, to yawan mutanen cikin percentage kenan, kaso 6 ne cikin 10 suke rubuce akan irin wannan, kuma suke launching a Facebook suna advertising. An gane ko? So ga sunan dai har zuwa su unique angle 9/10. So ga sunan dai duk waɗannan. Kaga wannan PDF, to wannan PDF in dai har ka tsaya ka natsu ka rubuta shi da kyau, ka rubuta abin nan, me zan ce, ka rubuta book cover ɗinka da kyau, ka tsara shi fita daidai, to yana tabbatar maka cewa za ka yi making sell online. So kai dai kawai ka bi mu a cikin wannan channel ɗin step by step. Ka danna mana subscribing, ka yi mana liking, ka yi commenting idan kana da wata matsala ko kuma ka karanta ya maka daidai, ka yi commenting da positive magana mai kyau. So wannan kenan a takaice. So ba na so bidiyon na yi tsayi sosai, so za mu dakata a nan, sai kuma mun haɗu a next part insha Allah, sai mun haɗu.